ta je ta ɗauki takardunta sannan ta zo ta ce saboda na miki laifi shi yasa kika tsane ni ko? Sai sista Ana ta ce to in na miki hakan sai me? Sai Sofiya ta sake cewa idan yanzu nan kika ƙara maimaita irin abin da kika yi sai na ɗaga hannu na wanke ki da mari ba iya magana kaɗai zan gaya miki ba. Sannan ta juya ta yi tafiyarta. Bayan ta fito ranta a ɓace tana cikin tafiya domin ta wuce sai ta yi karo da ita da Mr. Matawalle. Mr. Matawalle ya kalle ta ita ma ta kalle shi a ranta take cewa a'a ni ko ina na san wannan mutum kamar na san shi amma na kasa tuna inda na san shi. A nan ne sai sakataren Mr. Matawalle yake cewa ko ke ce Sofiya sai ta ce kwarai ni ce. A daidai wannan lokacin sai sista Ana ta ƙaro su wuraren shi kuma Mr. Matawalle sai ya ansa takardun Sofiya yana dubawa da ya fahimci takardunta sun nuna zane ta iya sai ya tambaya a department ɗin da ake zane-zane akwai gurbi kuwa shine sai sista Ana ta ce a'a kwata-kwata ba mu buƙatar kowa a guraren. Mr. Matawalle ya ce to shikenan a sata a ƙarƙashin ofisina cikin masu kula da al'amura na musamman. Ya kama hanya ya tafi. Kai sista Ana bata ji daɗin wannan al'amari ba domin kowa gurin tsoron tunkarar Mr. Matawalle yake yi domin tana son shi ta kankane ita kaɗai ce ke kusanta